Yayi TV ce ta sha da ke nishaɗantarwa. Gaskiya na yi sa'an samun ka matsayin masoyi kuma uban 'ya'yana insha Allah. Salma ai ne zan kasance cikin tsantsan farin ciki da jin daɗi saboda kasancewa tare da ke kamar wata tsantsan nasara da baiwa ne na samu, saboda samun irin ki masu wanda ya kasance dan baiwa a cikin yan baiwa masu wanda Allah ya so shi da rahma, sannan ne zai sami irin ki. Alhamdulillah ina karewa Allah godiya da ya haɗa ni da ke, saboda na san zan kasance ke cikin tsantsan farin ciki idan na zauna tare da ke, kuma zan samu jin daɗi sosai idan na kasance tare da ke a cikin rayuwata. Alhamdulillah. Subhanallah. Sai da ke gani. Amin. Subhanallah. Salma bako kika yi ne? Amin. Ya Amir ka san shi ne? Sai yau kai ne a gidan namu? To Salma kanwata ce. Kun daɗe tare ne, kula ne ban taɓa yi ba ko kuwa? Jiya muke tare da Ya yi jiya ne kuma ka haɗu shi ne yau ya zo. Rufe mu baki, ke nake tambaya? Ke kin san illan ne? Kun daɗe kuna tare da ita ne ban taɓa kula ba ne ko kuwa? jiya muka haɗu da ita. Amin. Ke Salma, kun daɗe kuna tare ne ko kuwa? Jiya ma haɗu shi ne yau ya zo. Alhamdulillah. Masha Allah. Allah ya tsare. Da tuni ya mun illa. Bai faru ba dai yana shirin faruwa. Ku ce mu je gida Salma. Mu je gida Salma. Assalamu alaikum. Ina wuni? Lafiya ne? Ya gida? Ya gida wallahi. Tumadalla ne. Yawa sannu ko alhamdulillah. Ya manyan kuma alhamdulillah. Tumadalla ne. Yawa sannu ko? Yawa sannu. Yawa. Dawo nan. Na ce ki dawo ko? Kaga yan bakin ciki za ta yi min biyu. Ina kiran ki kun ya dan maiko kuma za ki mun wannan. Ya hakuri ko? Tumadalla ne. Yawa. Ustaz ne fa. A to ustaz kai baka san a cikin dabbobi ba ma dan akuya ya fi kowace dabba daraja saboda gemun da Allah ya masa, amma ka ji dan bakin ciki wai kira ki wai ustaz ne. To ustaz me yayi? Baka san illarsa ba ko? Kaga yaran nan da na raba ta da su? Yan sholishan na yan madara, yan wuyi da masu tara kashi na ka cici. Wallahi wannan ya fi illa. Ya fi illa ko da ka fi illa. Ni za ka yi wa illa yanzu. Kana ikirari ta rabu da mutanen banza ta kama ne. Kwakwara ta kama baba. Kwakwara ta kama na. Kai. Ina. Ka ce kai na. Ba za ka tafi ba. Iska haihuwa asuba. Barka dai. Ka yi haƙuri da Allah ka ji. Bai kama shanye maganinsa ba. Ai da matsala. Akwai matsala. Wallahi tallahi. Har yanzu akwai katinsa a Dawanau. Shi yasa. Yawa. Lafiya lau. Yawa. A gaida manya. Shi kenan a gaida manya. Yawa. Nan tafi. Yawa. Wallahi Allah. To baba. To shi kenan. Tumadalla na gode. Aka saka da alkhairi. Yawa a gaida manyan kaji ko. Tumadalla. Yawa. Ke kuma ki bi sau da kafa. Kin ji ko? Idan kika ki wallahi tallahi ni da ke ne, dan ba za ki min biyu ba. Kam sai an jima. Yawa. Salma dama an yi yayin ki ne? Ai ni ban taɓa sani ba. Idan kuma shi ne yake so ya zo ya tayar mana da hankali haka, muna zaune muna cikin hira ta tsantsar so da kauna haka. Wallahi yana da matsala. Ok, dama yana da matsala kenan. Shi sa da ji baba yana yin magana kenan tun ɗan. Subhanallah. To Allah ya bashi lafiya. Allah ya ƙara sauki. To da yake nima yanzu ina da wasu 'yan uzurarraka, to ina so in je ɗan ƙarasa su yanzu haka. Sai in ya so zuwa anjima idan kina free insha Allah zan shigo sai in magana da ke. To na gode sosai Salma. Ok to Salma a gaishe da mama.
gaishe da mama kin shiga da Allah ki gaishe ta. To na gode sosai. A ba komai kake damu na gode sosai. Allah ki kula min da kanki sosai.